mutum ne ya zo yana sallan nafila kai kuma ka zo za ka yi farilla, ina hukuncin ka bi shi sallah kai farilla shi nafila? Ina hukuncin shi farilla kai nafila? Ina hukuncin shi yana wata farilla kai kuma ka zo ka bi shi wata farilla? Menene bayani game da haka? Misali, ka taho masallaci ne domin ka yi sallar azhar, ashe ka taho a makare, kana zuwa sai ka samu har karfe 3:30 ta yi ko karfe 4 an fara sallar la'asar. Idan ka zo yanzu za ka koma gefe guda ne, suna cikin masallaci suna yin sallar azhar la'asar, kai kuma kana waje kai kadai kana yin sallar azhar. Sakamakon haka ka ci da zuci har ka yi kokarin sai ka samu ko da raka'a ɗaya ne, ko kuwa za ka shiga ne ka bi su wannan sallah taka ta azhar a halin su suna la'asar. Idan suka sallame a tsanaki sai ka tashi sai ka kabbarta wannan sallah ta la'asar. Malam ya ce in Allah ya so in mun je bayani akan sallar tsoro a cikin suratul nisa, a inda Allah yake cewa wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati, in mun je wannan wuri aya ta 101 a cikin suratul nisa za a tattauna insha Allah. Amma a takaice dan karatun na da nisa kafin a je, ya halatta ga wanda ya zo zai sallar azhar ya samu ana la'asar sai ya ainihin shiga sai ya bi, ku kiyaye. Amma kuskuren da mutane suke yi wajen gurgunta wannan fatawar ita ce sai mutum ya zo masallaci ba a fara sallar ta la'asar ba, ga bashin azhar a kan shi kuma sai ya zauna yana jiran wai a fara. A'a, ka yi kuskure. Tunda ka iso masallaci sun riga sun yi azhar amma la'asar ba a yi ba, to ba za ka ce bari ka jira har a yi la'asar ko har a yi magariba sannan ka tashi ka bi su sannan ka zo ka yi wannan daga baya ba. A'a, yanzu sai ka yi sallar ka kai kadai, sannan sai ku yi sallar isha din tare ko kuma sai ku yi sallar la'asar din tare. Amma asalin fatawar abin da take cewa shine ana cikin sallah ka zo ka same su, kai kuma ba ka yi wadda ka zo da ita ba. Misali, ka baro gidanka za ka yi sallar isha sannan ka yi sallar ashan, ita ce tarawih, sai ka zo ka samu sun yi isha sun fara yin tarawih, shikenan sai ka kabbarta isharka da niyyar isha a halin su suna yin tarawih. Idan suka yi raka'a biyu suka yi sallama sai ka yi zamanka, kai ba za ka yi sallama ba kuma ba za ka miƙe ba. Idan suka miƙe a wata sabuwar raka'a biyu suka kabbarta kabbara harama, kai kuma sai ka bi su lokacin, kai kuma za ka jona ta uku a jikin wannan sabuwa tasu. Suna yin sallama daga wannan guda biyu, kai kuma kana yin sallama daga guda hudunka na isha kenan. Idan aka gama sai kuma ka miƙe sai ku ci gaba. Sai malamai suka ce in aka kammala sallar gaba ɗaya kana da zaɓi, kaga dai raka'a 4 sun tsere maka kenan na cikin tarawihin. In ka ga dama ku sallame tare ku tashi ku tafi gida, amma ka sani sun fi ka lada don sun fi ka yawan raka'o'i. In ko ba haka ba fa, ka tashi ka yi waɗannan biyu kai sallama, ka yi biyu kai sallama, sai ya zama kun cika daidai raka'o'in kenan, tunda nafila ce. Shi yasa aka ce kana da zaɓi. Haka dai wannan karatu ne mai tsawo wanda malam zai je warware mana shi in Allah ya kai mu wurin, amma kuma za ka iya karanta littafin al-muhalla ta al-imam ibn hazmin da Fathul Bari wallafar Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani